Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraronmu. Yau dai muna ɗauke da sabon labari mai ɗauke da suna Dutse Mai Daraja na Fada, wanda Hannat ta rubuto ni kuma Diyala zan karanto muku. Farkon labarin sojawa ne guda biyu, ɗaya sanye yake da kaya jajaye, ɗaya sanye yake da kaya block. Yau ne dai sarki ya umarta a bada damar yin wasa, wanda ya ci gasar nan shi zai kasance tare da shi a ƙarƙashin Sarki Suleiman. Haka aka yi, tab take fada tare da sojawa da wazirai da waliyai. Wasa ya fara, wanda ke sanye da kaya jajaye ya fara tsinka kibiyarsa. Sa'annan na biyu mai sanye da kaya black ya tsinka shi ma tasa. Wanda ya ci dai gasar a taƙaice wanda ke sanye da kaya black a jikin shi ya ci gasar nan. Ya je cire kibiyarsa sai ta karye ta fitar da jini. Bai ankara ba sai ya juya bayansa sai yake zaton ko cewar an zuba mai wata gubar a cikin kibiyar. Akwai hanya da dama da fannoni da dama ta yadda za a zuba wa mutum guba, sai ya yi tunanin haka. Waziri babba sai ya ji ana waziri, waziri, waziri. Ɗaya ne daga cikin sojawa an turo shi daga gidan Sarki Suleiman domin isar saƙo ga waziri. Haka aka yi. Ya zo waziri ya ce, me ke faruwa kake wannan famar kirari tun daga nesa? Ya ce, Sarki Suleimanu ne ya turo ni gare ka, ya bani umarni in baka da cewar a kashe Sarauniya Zara. Umarni ne daga sarki. Ka san me kake faɗa? Sarkin ya faɗi haka. Sarki ne ya bani wannan umarni in isar gare ka. To, waziri ba abin da ya yi sai tashi ya yi ya koma ciki domin tunanin zancen nan haka ne yake, cewar Sarki Suleiman ya ce a kashe Gimbiya Zara. To shi ya zai yi? Dole ma ya kasance mai biyayya ga Sarki Suleiman. Haka aka yi, bai yi ba wani komai ba, ya yi tattaki ya je ga babban wazirin nasu. Ya ce, haka ya faɗa Sarki Suleimanu, haka yake muradi kuma hakan ya kamata mu yi saboda umarni ne ba mu da yadda za mu yi ko mu ce a canza. Haka aka yi suka miƙe gaba ɗayarsu aka shirya tsaf. Aka shirya domin zuwa gidan tsohon gidan sarauta, gidan Sarauniya Zara. Waziri haka ya tattaro sojawa. Da farkon sojan nan wanda aka naɗa shi zai kasance a ƙarƙashin Sarki Suleiman. Tare da sauran manya-manyan sojawa aka yi shiri domin zuwa wajen su Sarauniya Zara. Waliyin cikinsu wanda aka umarta da cewar za a je gidan su Gimbiya Zaratu, za a zuba mata guba har ta mutu. Wannan umarni ne daga Sarki Suleiman. Ba yadda za su yi, wazirin cikinsu wanda aka umarta da aiwata wannan aiki yana kan dokinsa sai ya janyo wuƙa ya caka wa dokin nan. Dokin nan ya ɗau wani bori sai ya faɗo shi ƙas. Da ya faɗo shi ƙas, ɗaya daga cikin ƙananan sojawa buɗar bakinsa abin da ya fara cewa, shi kanshi dokin nan ya shaida da cewa za a gidan su Zara, shi ya sa yi maka wannan aika-aika.
A nan Waziri buɗin bakin shi ya ce, "Fice ka rufe wa mutane baki, a gabana za ka dinga wannan magana, ba ka ga me ya faru da shi? Ku maza-maza ku ɗago shi." Sai suka ɗago ɗaya daga cikin sojawan nan wanda ya faɗo daga saman doki. Sai suka ɗago shi, sai ya koma, suka ƙara ɗago shi, ya ce, "Wayyo Allahna!" Waziri abin da ya ce mai, "Za ka iya tafiya ku anya da mu?" Sai ya ce, "Zan iya, ko dai ku ɗago ni." Suka ƙara ɗago shi, abin da ya ƙara yi, "Wayyo Allahna!" ya ƙara zuwa ƙasa. Dukan dai dubara yake don kar ya je gidan su Gimbiya Zara. Hakan aka yi. Waziri ya ce, "Wannan ba zai iya zuwa da mu ba, abin da za a yi, ku kwashe shi ku kai shi a duba shi ko ya ji ciwo a wani wajen." Haka aka yi, shi wancan aka yi asibiti da shi, su kuma suka kwashi jiki suka je gidan su Gimbiya Zara. Aka kamo ta aka fiddo ta falo a gaban kowa da kowa, a gaban sojawa da yayarta babba da jinjirinta wanda bata jima da haihuwarsa ba. Abin da Waziri ya faɗa saƙo ne a tattare da ni da umarni da ya turo ni Sarki Suleimanu. Kamar haka ya fara karanta takardar. "Zara, kin kasance macen da baki riƙe alƙawari da amana ba, don haka na umarce su da cewar a baki guba ki mutu har ƙarshen rayuwarki. Guban nan ita za ta zame sanadiyyarki, kuma ta kasance izina ga masu irin halayyarki maras kyau." Buɗar bakinta Zara ta ce, "Ni ban ga wanda zai taɓa ni ba da cewar a bani guba in ci ba, har sai na ga Sarki Suleiman, idan har shi ya buƙaci hakan, zan karɓa da kaina na sha." Suka ce, "Ba wannan maganar, kin kasance yanzu ke ba sarauniya ba ce ba, don haka umarni ne ya ba mu Sarki Suleimanu da cewar yau ɗin nan ba da jimawa ba, ba da ɓata lokaci ba sai kin mutu." Sai ya je ɗaya daga cikin sojawa wanda zai baɗa mata gubar ya sanya mata a baki. Ta ce, "Koma da baya, kada ka taɓa ni, kada ka manta da cewar ni sarauniya ce kuma na baka umarnin da ka ja da baya." Waziri ya ce mai, "Ba za ka bata ba?" Na ce, "Bata." Ta ce, "Kada ka taɓa ni, umarni nake baka." Sai Waziri ya ƙara cewa da shi, "Ba za ka bata ba?" Ta ga dai sarauniya Zara ba dama. Ga wannan saƙo da ya bada Sarki Suleiman a gare ta, abin sai ya bata ciwo sosai. Duka wannan gwagwarmayar da ta sha ga shi har ta haifa mai ɗa wanda zai zame waliyi ko da bayan ran shi. To, sai ta yi tunanin abin da ya fi mata alkhairi tunda mutuncinta da darajarta kafin su ɗura mata gwanda ta karɓa ta sha da kanta. Haka aka yi, ta ce, "Ba ni zan sha da kaina, ba sai an ɗura min ba." Sarauniya Zara ta karɓi guban nan ta sha. Shan da take yi abin da ta fara faɗa, "Anty, zan baki saƙo ga ɗana idan ya girma ya ɗaukan min haƙƙina a kan wannan azzalumai abin da suka min. Abin da suka min ba zai fice ba a haka, jinina ba zai zuba ƙasa banza ba. Sai ɗana ya saka min da kwatankwacin abin da suka min, za ku gani." Bayan shan gubar ta aka kawo wani tsumma a kusanta, sai jini tilir-tirir kuke ji yana zuba daga bakinta. Jinin nan haka ya zuba a cikin wannan tsumma wanda aka kawo. Ta beƙa wa yayarta ta ce, "Wannan ki bar shi, idan ɗana ya mallaki hankalin kanshi ki ba shi ki ce jinin uwarshi ne wanda azzalumai suka kashe ta." Haka ta karɓa, ba a jima ba a nan Sarauniya Zara a nan ta mutu, suka lulluɓe ta suka rufe mata idonta.
To, bayan nan kowa ya watse, sai ɗaya daga cikin sojawan wanda shi aka baiwa wakilcin ya zuba mata guban nan yake ta jimirin yanda ya aiwatar wannan abu shi dai ga shi ba ya so ya yi, amma umarni ne ya zai yi. Tafiya ya yi da tunanin haka a zuciyar shi da maganganun da ta dinga faɗi a kan cewar wanda suka yi mata wannan abin insha Allahu ɗanta sai ya maida mata jininta ba zai zuba ƙas banza ba. Ya dosi gida yana ta tunanin abinsa haka. Haka ya je bai yi ba abinci, bai sha komai ba, bai ci komai ba. To yana da abokanai sai ya je gare su. Zuwan da yake yi aka ce mai, Fazal kai ne yau ka zo gare mu? Yaushe rabon da a haɗu? Sai ya shiga ya ce ba wannan ba, ina cikin damuwa na rasa yadda zan yi. Ɗaya daga cikin abokanan Fazal sai ya ce da shi, ga me yaye damuwa? Kai yanzu har ka ce kana cikin damuwa. Sai ya bashi basara wadda ake kiranta da maye sai ya bashi a nan kwalba ɗaya. Ya sha ya ce ƙaro min, ya ce ya ishe ka haka nan. Ya ce kai dai ka ƙaro min ba ruwanka. Haka ya sha yana tik bai kwanta ba sai ya doso zai nufi hanyar gida. To ya yi sha da yawa ba zai gane hanyar gida ba. Haka da ya fito daga wajen abokanan shi ya nufi wata hanyar daban wadda ba ta gida ba ta kai shi wajejen kamar daji haka. Yana nan tafiya yake ji yake duniyar tana juya mai ga maganganun Zaratu yana yawo a cikin ransa da zuciyarsa. Ya rasa mafita, ya rasa yadda zai yi. Bai ankara ba, bai san da rami ba, kawai jinsa yake tish ya faɗa cikin rami. Tashin da yake yi ya tadda hannun shi an naɗe mai da abu da mutum a kusan shi. Sai ya ce Bismillah, wane ne a nan wajen? Sai ya ce mai baka san ni ba, amma ga wannan abin da zan baka. Sai ya jefo mai da takardu guda 3. Aka jefo wa Fazal wanda shi ne mataimakin sarki Suleiman. Fazal bai yi wata ba ya karɓi takardun nan ya ce ban fahimta ba. Ya ce to wannan masirinka ne na rayuwarka abin da zai kasance da kai. Tsoho ne ke zaune, in ka gan shi ca za ka yi wani bokan ne ko wani ɗan tsibbo. Allahu a'lam. Kasancewar yanda yake magana ko kai ka ji sai ya baka tsoro. Sai ya ce to gaya min tunda ban fahimta ba. Sai ya ce ka ga takardar nan 3 masirar rayuwarka ne yanda za ta kasance. Sai ya ce da shi kamar yaya? Sai ya ce a rayuwarka za ka haɗu da mata 3. Na farko za ka taya ta, ta biyu za ka taya ta amma kai ne sanadin mutuwarta. Ta 3 za ka taya ka amma ita ce sanadin mutuwarka. Sai gaban shi ya faɗi. Sai ya ce to shi wannan yanzu wargogin nan takardun nan za ka iya fassara min su? Yana duban takardun bai yi la'akari da cewar tsohon nan har ya ɓata. To shi yanzu ya shiga uku. Ga shi bai fahimci ba abubuwan da yake faɗa ba. Ina ya dosa bai sani ba. Haka ya ɗauki takardun nan 3 ya nufi ɓangaren gida domin har ta fara sakin shi don an jima sosai da faruwar abun. Ya tafi, ya je ya samu wani masani ya ce ya fassara mai wannan kalamai da yake cikin takarda bai fahimta ba domin rubutu ne aka yi su da katin Larabci, shi kuma baya jin Larabci. Hakan aka yi, ya fassara mai ya faɗa mai daidai maganan nan da tsohon nan ya gaya mai. Ya ce to ni yanzu na shiga uku a rayuwana. Menene mafita?
Haka ya sa kanshi uku Fazal shekaru suna tafiya bai yi aure ba kasancewar kar maganar nan da wannan mutumin ya faɗa ta tabbata. Rayuwa ta dinga tafiya a haka nan Fazal bai yi aure ba. Abokin shi ya zaunar da shi ɗaya daga cikin aminansa ya ce mai, ka duba ka gani, jiya yau har yau ka ƙin canzawa, wannan tunanin ka ƙin fidda shi daga ƙwaƙwalwarka. Ka sanya abubuwan rayuwa wanda bai zo ba ka sa kanka uku ciki. Ka ƙin canzawa, ka ƙin aure ko ka haihu ka fita daga cikin wannan al'amari da kake fama da shi. Ga shi ka bar gidan Suleiman, Sarki Suleimanu, dukan haka don kar abin da ya gaya maka ya tabbata ne. Da za ka ji shawarata a rayuwa aboki ko da sau ɗaya na san ba za ka taɓa nadama ba. Ka yi aure ka ishe rayuwarka, ya faɗa mai haka domin abokin nashi shi Balarabe ne. Ya ce mai ka ishe rayuwarka daidai wa daida. Komi abin da Allah ya yi mutum ba yi da makawa a kansa. Shi ya sa abokina ka samu kai maka aure ko ka fita daga cikin wannan duhu da kake fama da shi. Ya ce da shi Fazal, ka ga bar wannan batu. Ya tashi ya bar abokin shi. Haka ya inga ta tunani ya ƙara tunani yake tunani cikin tunani yanda wannan mutumin ya faɗa mai abin da zai faru a rayuwar shi nan gaba. Ya ce ai abin da ba zai yiwu ba ne ba. Ni yanzu mutuwa zan yi. To ban da abin ka Fazal, wane ba zai mutu ba? Ai kullu nafsin za'iqatul maut ce. To mu ci gaba da labarinmu. Haka ya je ya kwanta da tunanin nan a ran shi. Ga shi shekaru sun ja da dama, sama da shekara 10. Ga shi gidan su Suleimanu ya baro shi ya gudu daga wannan gida nasu mai girma, gidan sarauta. Ya baro shi Fazal gidan sarauta. Haka ya inga rayuwar shi ba wuya ba daɗi, kullum yana cikin tunani.